Dan majalisan shira Usama muke a NNPP. Sai kayan daɗi NNPP. Sai kayan daɗi NNPP. Kayan daɗi NNPP taso man kayan daɗi. NNPP mun ɗauko jam'iyyar kayan daɗi. Usama Ismail dan majalisa na gobe a shira sai matashi a lissafin kiɗa takun gaba ne takun dawa kai mai tafiya ba kai gaba shi mai akuya karya kusa ya rubuta kura kowa na da mafari a shira mu kai muke so da majalisa gobe jam'iyyar kayan NNPP ta zo ta jam'iyyar kayan daɗi.